duk wanda yake son sanin gaskiya kan waɗannan mutane guda biyu ya bani aron kunnen sa yanzu haka. Safira and Ahmad, waɗannan mutane kowa ya sani yan amanar media ne, domin postin ɗaya biyu idan Ahmad zai yi dole sai kaga Safira a ciki. Haka zalika sun nuna soyayya su karara a idan duniya ba su ɓoye kowa ba, duk a cikin media din. Kamar yadda kuka ɗan waɗannan bidiyon haka suna ɗan giggiftawa, haka dai suka rika yin abubuwan nasu cikin media, wanda kuma sun ɗauki tsawon lokaci suna waɗannan abubuwan nasu ba wani tsaiko da aka taɓa samu bare a kawo shi media. To cikin waɗannan ɗan lokutan ne kuma sai a ganin baya bidiyo tare da ita, domin wannan shine last post ɗinsa da ita, da inda wannan abin ya jawo mutane kawai suka ɗauka suka rika postin kan cewar ai sun yi break up, ma'ana sun rabu yanzu ba sa tare, ya yaudare ta. Daɗin daɗa abin da ya faɗa ga mutane hankali shine ganin wannan katin gayyatar ɗaurin auren da Ahmad zai yi aure ba tare da ita ba, shi ya ƙara ɗaga mutane hankali kan cewa ya yaudare ta. Sai aka fara yada sun yi break up, ma'ana sun rabu da juna, amma fa ba su suka fito suka faɗa hakan ba, saboda haka gaskiya zancen kun ga sai daga gare su kenan. To fa da bamu ji daga gare su ba shine sai gashi kuma invitation card ya tabbatar mana da zai yi aure, saboda haka sai dai mu ce Allah ubangiji ya sa albarka, ita kuma Allah ya bata mafificin alkhairi. To amma fa wani aboki na da ya san su ya ce genotype shine zo ba daidai ba. To masu kallo na wannan shine kaɗan daga cikin abin da na sani, na ce ba zan bar ku ba kuma sai na kawo muku. Allah ya samu dace. Kamfanin Dan Shesu suka ɗauki nauyin wannan bidiyon.